na ji wani ya fara maganganu don Allah wanda bai san yadda abu yake bai saka bakinsa fara magana wai ɗahir rubuce mai fatawa bi a alaka ɗahir rubuce da bello turji in fashi abin kware da shi ɗahir rubucin bai ta yayi ku ce wai fatawa ɗahir rubuce me alaka bello turji da ɗahir rubuce me alaka ɗahir rubuce da bello turji ai ko baka son mutum ka yi mishi adalci don haka wannan shirme ne su bello turji ba 'yan ɗariƙa ba ne abinda suke yi ba ɗariƙar da ta ce a yi shi ɗariƙa ba ta karantar da abinda su bello turji ke yi ba nisa ya ɗauke yawa to a jaya waɗanda to yawa kada wannan maulidi da sun kai rude ku wannan yana cikin agenda don a haddasa rikici a mai da rikicin na addini ba wata ɗariƙa da ta yadda a ta yi a kashe mutane babu libabula ba wata ɗariƙa da ta ce a ta yi a gallaza wa mutane a saci dukiyarsu a saci mutane a kai cikin daji awa mata fyaɗe cikin masallaci ba ɗariƙar ta karantar da wani don haka ba harkar ɗariƙa ba ce suna nan ɓarayinsu abinda suke so a jaye su daga ɓarayi a maishin su masu addini to zo su faɗa mana wani addini ya yadda da abin da suke yi kahin mu ba su tag na addini wani addini ya karanta da abin da suke yi don haka ba masu addini bane suna nan barayi kuma 'yan ta'adda ko a yi declaring ɗinsu ko ka a yi declaring ɗinsu sun riga sun yi ta'addanci duk wanda ke iya kama matar mutane ya zo cikin masallaci ya kwana da ita akwai ta'addancin da ya wuce wanga wanda ka zuwa ga subahin bayan Allah musulmi suna sallah cikin masallaci ya bude musu wuta ya kashe rabi ya kwashi rabi ya tafi da su kuma sai an biya kuɗin fansa akwai ta'addancin da ya wuce wannan ka zo makarantar islamiyya yar kanana ko Allah ba su da laifi ga Allah ko ga Allah ba su da laifi yar kanana wayanda ba su balaga ba makarantar islamiyya suna karatun qur'ani ka kwashe yar kanana kai cikin daji da su duk ruwan da an kai bisa ga kanun yaran nan kuma ka ce sai an ba kuɗi ka sake su sai da an ka yanki wani yanki na makarantar ta islamiyya an ka sayar an ka kankamta kuɗi da yan uwa da abokan arziki an kai musu an ka sako yaran waɗannan suna ce mana masu addini ne wallahi addini ko guda ba waɗannan iska ne barayi ne ba wani addini da suke yi kada wannan ba maulidi bane iya shege ne ana maulidi da dukiyar sata shi manzon Allah zaka zuwa kai murna haihuwa ta dukiyar bayan shi hana sata in dai mabiyin manzon Allah yake to zo mu yanke ma hannu don kai sata kuma abinda manzon Allah ya karji a yanke hannun barawo don haka in dai da gaske masoyin manzon Allah yake don haka ku damu da wannan maulidi duk yana cikin agenda son ake yi a rikide su yanzu ya tashi da ta'addanci a komo faɗan addini to mu mun san ba yan ɗariƙa hoke ba duk abinda a ɗariƙa mun san ba a ganin ɗahir rubuci baya gare shi ko ɗahir rubuci zai shiga gaba da sauran shehunan ɗariƙa su aikata to in kana son ka san mi a ɗariƙa kalli shehunan ɗariƙa ba su bello turji za ka ɗaukar ɗariƙa gare su ba don haka bello turji mun gano ga sake wata kana nan ɓarawun ka ɗan iska ɓarawo sake wata kai ba mai addini ba ne ba wata ɗariƙa da yake kai ɗan iska ne tataccen ɗan iska kuma wallahi ba da daɗewa bi iznillah Allah zai maganin ka kai da waɗannan da sun ka turo ka su kuma gwamnati da ke tsoro suna tsoron su taɓa ka sun ciyo bashi sun sai da Najeriya sun amsa kuɗi kuma kuɗin gara sun ka amsa sun sace sun sun gina manyan gidaje sun yi manyan hotel sun yi kamfunna to su ko su jira wallahi da bello turji da su duk Allah bai kyale su to ita ya kamata ku riƙe ita ce babba Allah ya isa